wani dan sanda ne da yana matashi sai so wata yarinya suka yi soyayya ta ƙarshe aure sai kewa wani ya zo ya kada shi late kwama ya zo ya kada shi ya tafi shi kuma tun da aka kada shi sai ya tafi ya je shiga aikin dan sanda shekara 19 tana gidan miji shi kuma yana cin yana aikin police bai aure ba har yanzu tana ransa kuma a shekara 19 nan bai taɓa mata waya ba taɓa masa waya ba har sai da aurenta ya mutu ko mijinta ne ina jin ya mutu sai ta gaya masa fa yanzu ba ni da aure amma ina da 'ya'ya 6 ita ko duniyar nan kika haifa ina ciki tsohuwar soyayya ta farka aka rama kalla ita ko duniyar nan kika haifa ina ciki sai gashi ya zo ya ganta kece aka yi kuka shekara 19 ba haɗu ba ta ce ina nan duk da ne aure na zo na lafiya da mijina amma na kasa cire sanka ya ce to na dawo da suka je sai ubanta ya ce har ni kuma ina bakan bakana har yanzu ba zan baka ita ba na tura takarda cewa a gayyato baban ya zo shi ya zo na ce baba ka ga yaron nan ka hana shi auren nan yau shekara 19 banda nasa shekarun fa yana jiranta kuma bai taba wani alƙawari ba shi ya kashe mata aure ba ce yayi tahbib ba shi ya zuga ta ba kuma da a shekara 19 nan mun tabbatar bai mata waya ba ta masa waya ba su ma haɗu ba ka yi haƙuri tunda ba wata illa kake da shi ta addini ba ka bashi yace shi ba zai bashi ba ina jin irin ko sun yi watakila sun yi yarinta da babansa ya taba kwada masa maji suna yara kasa wani bai da yafiya ya ki faɗar dalili sai na ce to ke yanzu a shekara 19 nan baki haihu ba ta ce ana da haihu ɗana shekararsa 17 da rabi ma yana secondary school na ce a to kina da wani na ce baba ko ka yarda ko ka yarda an samu wanda ya fi ka na ce ku ɗauko min littafin askari babul auliya babu masu ɗaura aure na buɗe na karanta masa na ce gashi an ce in tana da ɗa da ya balaga shi ya fi cancanta ya aurar da uwarsa fiye da waliyinta na ce ka san dalili fiye da ubanta ce ka san dalili saboda shi ɗanta zai fi tausaya mata fiye da kai sai muka ce maza a nemi aka nemi yaro ba shi da waya na ce a tafi unguwarsa a ji a ɗauko shi ya dawo daga secondary school kenan aka ɗauko shi a mota a kama shi na ce kai ne ɗan wannan ya ce eh na ce to rubuta ke ɗanki ne ta ce na ce to rubuta na ce kai wannan waye ya ce kakana ne na ce to yanzu mun nemi aure a wurin kakanka ya aurar da yassa ga wannan mutumin ita kuma tana son sa ya ce bai yadda ba kai ka yadda ka aura ma wannan mutumin da babarka take so babarka amma tambaye ta ka tambaye shi tambaye ta tana son sa malam dr sani ashir yana ofis ina aka yi wannan abu ce eh ina son ta baba kina son sa wata ce eh ina son sa sai ce to yanzu kai ne wani shi dai kakan nan yayin shuru yana kallo na sai na ce ka ba da ita sai ce ya ba da ita sai na ce wancan ka karba sai ce aka ranci Allahu akbar aure ya dauro na karkace na ɗaya kuɗi ce to ga sadaki nan ba shi sadaki ya bata sai na ce ma sana ashira cika da addu'a aure ya daura aka rama kalla an samu wanda ya gani yanzu shi ba maganar sa uban an rufe shafinsa yanzu tun da ɗana nan ɗan ya fi shi cancanta so da aka samu tanazu'i tsakanin waliyai guda biyu in karfin su ɗaya to kowa ya fara ɗaurawa ya ɗauru in ɗaya fi ɗaya ƙarfi to mai ƙarfin ake nema ba za a nemi wani ba so da aka ɗanta ya fi zama cancancan ya aurar da ita fiye da baban da ya haife ta to da aka tashi aka shafa da addu'a aka sallame su uban ya shuru yana kallo ya ce to kallon me kake ko kawo mota a kai ka gida in ko baka yadda baka je duk faƙihin da ke Najeriya kaf wanda yake kan mazaban malikiya ka je ka tambaye shi cewa ga abin da malam daura ya maka a ofis in ba daidai ba ne sai mu warware